Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Northern Nature. Yau sabon da muka zo muku da shi shine yadda ake gyara gashin ki cikin sauki. Yadda ake gyara gashin ki cikin sauki kuma ki kula da tsaftan shi. Abubuwan da ake bukata shine kamar haka: shampoo, conditioner, hair cream, hair oil da kuma comb large tooth. Wanke kai akalla sau biyu ko sau huɗu a sati. Ana so ki especially kina da oily hair. Shafa man gashi kullum, shi ma yana taimakawa sosai. Shafa man gashi kullum ba sai lokacin da zaki je kitso wani sai bayan sati ko sati biyu in ta tafi ta je kitso kafin za ta shafa mai. Kawai kanki zai na drying up, zaki kalla kuma yana kakkarya. Anan kuma zai iya contributing wa samun dandruff naki. Abu na gaba shine shan ruwa akai-akai. Shan ruwa akai-akai yana taimakawa wajen hydration na kai kuma ya gyara miki fatan kanki mai kyau. Abu na gaba shine cin kayan itatuwa da kayan marmari. Shi ma yana iya taimakawa especially su gulli da dai sauransu. Kwanciya a pillow ko bedsheet mai tsafta. Dattin shi yana taimakawa wajen daina sharin na ɗankwali ko hijabi. Musamman daina lokacin da muna yara sa ta ki ɗaukar kwata ko wani abu. A gaskiya hakan yana da nasabi da ɗaukan cututtuka da dama yanayin kai. Wani kanshi zaki kalla yana da dandruff, wani yana da ƙwarƙwata, wani kuma yana da cutar da ma baki sani ba. In kin ɗauka kun sharin hijabi zaki kalli shi na ɗaukan skin da kuma hair diseases a tsakani. To, anan muka zo sashen tambayoyi da amsoshin. In kina da tambaya ki dropping a comment section namu. Insha Allah za mu yi kokari mu ga mun ansa miki. Mun gode, mu ne na ku har kullum sai mun haɗu a shirin mu na gaba.